An gane wallahi ji an yi kama a gunnan. An ce an kama mota. An kama sabawa guje. Allah. Kai an kama sabawa. Han wannan gayan da muka samu a can layin ni gaskiya yau ba zan zauna a nan ba. Ai ba ba da maganar ki ha. Na samu wani layi ta can baya ni dai ba zan ci ba. Ko na nan kun gane ai. Yawa. Yana ga wannan. Ba wannan ba kai wai ba wai kaya bane ba. Kusan yanzu wallahi ne nake da damuwa wallahi. Akwai yara akwai manya haka wanda zan ciyar. Nake so Allah ko naira 50 ne ka hada mun je sai musu gogan kwaki. Wallahi damuwa ta yawa. A'a wannan ai naku ne. A'a matsiya na babban mutum in kama wannan abu wannan naku ne wallahi. A'a ai na gode wallahi sosai wallahi. Ni dai inda ya samu 50 ina taimaka min da Allah. An ba shi Allah a taimaka za ka sha nan a ni a taimaka mu kun ga damuwa ne ta mun yi wallahi a taimaka mu an bani ni an sa an gyara mu taimaka mu ni to kaga irin ta kaga ni wani sake na kai damuwa ruwan karan nan a ba ruwa na kuma a kama kai yanzu Allah taimaka mu na ka sha ta ko sai ga ni ba bun na ga ma ina da damuwa ne ka sha wannan damuwa kai damuwan da ke shi a kaina inda shi wannan zai wani zai goge sha Allah da gaske ke sha ka ji ko gan shi nan mai ai da sha sha ka ji ai ni haka yi na shawaran nan damuwa da ruwa ai me zan ban sha ba sha mu subhana yanzu za ta ka yi sha a banana a banana akwai wani waƙe ya zani za ku amsa mu araba na araba na ku amsa dan uwar ku araba ya muna akwalawa wallahi ya mutana ina an jama auke ya an jama ina na ya maka auke balawa ne wani ne balawa wani
waye bai san su ba. Naira 20 ta raba ka da su a wuce wani. Yana ji ana motsawa a sama. Kai ma ka wuce? Oh no! Ai, mana can.